Ke ba na hana ki kula wancan garan ba? Me yake baki wanda ni bana baki? To shikenan ka yi haƙuri in Allah da hakan ba zai sake faru. Wancan bai san darajar mace ba. Na rantse da Allah ya ne magani shi. A'a, NAKUTAMA. Wancan baka san me tsakaninsu ba. Baka sani ba kila masoyan juna ne ko kuma mata da miji ne. In ka shiga zaka yi jin kunya. Ki sani daga yau sai yau kar in ƙara ganin ki da shi. In na sake ganin ki da shi zan babballa ki. In wannan dakikanci da hauka kyakkyawa yarinya irin wancan kawai ya ɗauki hannu ya tauka mata mari? NAKUTAMA kenan baka san me soyayya ba shi yasa. A ni ka kyale ni zan je in maganin shi. Je ka jarraba mu gani. Shine kawai. Ko kai wani irin sakare ne, wani irin gara ne wawa wanda bai san darajar mace ba. Ya wannan yarinya kyakkyawa za ka samu ka tauka mata mari. Ina ruwanka, ka bar shi ya kashe ni mana. Ina abin da ya dame ka. Sa idinawa kawai ana ruwa kuna kirgawa. Ka ci baby mu tafi.